welcome to my channel. If you're new here, make sure you hit that subscribe button, like and share my videos. So this video series will be step-by-step tutorial showing you everything you need to know before you start building your e-commerce website. So wannan tutorial zai koya mana ne daki bayan daki abin da ya kamata mu sani before mu kirkiri shafinmu na kasuwanci a yanar gizo daga farko. That's from absolute concept idea to having full-blown e-commerce website store at the end of the time. That's daga farko za ka san abin da ya kamata ka yi kafin mu kirkiri wannan shafin namu na yanar gizo. So with that in mind, we have a lot to cover here, so stick around with the entire video and the next coming videos. So da wannan ne muke cewa ka kasance tare da mu a gaba ɗaya wannan bidiyo da waɗanda za su zo har zuwa lokacin da za mu kirkira. So the first thing we want to do is to actually know the basic concept of making any kind of a website. So abin da ya kamata mu sani shine mu fara sanin ya abin yake kafin mu kirkire shi, ba wai dogon turanci za mu yi ba. Mun gane? Za mu fara ɗan sanin wasu abubuwa ne kafin mu kirkire shi. So let's move on to the presentation. Kamar yadda na ce ya kamata mu ɗan san wasu abubuwa kafin mu kirkiri wannan shafi. I think it is still important for us to have a refresh on this very short and precise theory or presentation. So what is a website? Menene shafin yanar gizo? So a website is a group of web pages. The pages like home page, an about page, or a contact page, and many more. So shi shafin yanar gizo wani shafi ne wanda ya ƙunshi shafuka a cikinsa. Kamar yadda idan ka zo ka tunkari kowane shafi a yanar gizo za ka ga any web page that you come across, there will be some multiple pages on it. Za ga kowanne ya ƙunshi wasu pejika da dama a cikinsa, haka ake ƙirƙirarsa. Kamar gida ne idan ka zo ka shige shi za ka ga da akwai kitchen, akwai falo, akwai bedroom, akwai irin gidan 'yan gayun nan ma za ka ga da akwai sit room da waye da sauran. So a website again works with the following things. It is assigned with the domain name. That's www.yourwebsitename.com. So shi website yana da abubuwa kamar haka. Ana masa amfani da domain name. Kamar mai unguwa ce ka shiga za ka ga da akwai gidansu Awwalu, gidansu Binta, gidansu waye da sauransu. So kamar haka ne, kowane gida yana da unique name ɗin shi. To haka na kai ma shafinka na yanar gizo yana da domain name. Shi muke kira da domain name. That's your unique name of your the unique name of your website. And then it is need to be hosted on the internet server. Sannan ana hosting ɗin shi, ana ɗora shi akan yanar gizo. Abin da yake lura da shi shine internet server. Shine muna da, so we have some servers like Bluehost, ga su nan dai GoDaddy and sauransu. So waɗannan internet server suna taimakawa wajen kowane website da ka sani yana ta'allaka ne a cikinsu. Kamar su suke lura da yadda yake gudana. So all these web pages are interlinked with each other through menu and hyperlink. That's basically called a site map. Sannan shi yana tafiya ne akan hierarchical order. Shi website da ka sani, duk wani website da ka sani yana linkin ne. Kamar misali a gida ne za ka ga da akwai akwai ƙani, akwai waye da sauransu. So shi ma haka yake tafiya. Dai kamar yadda in realistic format, kamar yadda muke gudanar da rayuwarmu, shi ma haka shafin yanar gizo yake. So with these web pages, we can put images, videos, text, buttons, banners, forms, and any functionality we intend to put on our website.
so this website content. So duk a cikin shafin yanar gizo za mu iya sami hotuna, videos, text, buttons, abubuwan da za mu danna, banners da sauransu, tallika, videos waye da sauransu, duk zai ƙunsa. Kamar kasuwanci ne, za ka sa bidiyon kasuwancinka da hoton kamfaninka da sauran abubuwa. So this is the definition of website in a nutshell. Wannan shine bayanin menene shi kansa shafin yanar gizo a takaice. Ɓangarorin da shi shafin yanar gizon ya ƙunsa, ya ƙunshi ɓangarori kamar su me, consists of header na ɗaya kenan, body, we have slide bar and then footer. Ya ƙunshi ɓangarorin nan guda huɗu. Header, kamar kai ne mutum, kana da kai, kana da jiki, kana da slide bar, kana da ɓangare kai sannan kana da footer. So shi kai ya ƙunshi me, wasu bayanai da za a fara gani, shi ma kamar me misali title ne, abubuwan da za ka fara, shi viewer ɗin shafin naka will come across, shine first thing he will come across is the header, and then body, which is the central portion. Anything that you put there will be the main content of your webpage. Da abin da ka sa a cikin body ɗinka shine abu wanda ya ƙunshi bayanai muhimmai, kamar hotunan kamfani, inda mutum zai rijista da sauran abubuwa. Shine dai wannan abu mafi mahimmanci a cikin webpage ɗinka. Sannan we have slide bar, kamar ɓangare, kamar jikinka akwai ɓangaren jikinka ɓari, which is the optional. Wannan ba kowa ke sa shi a shafinsa na yanar gizo ba. And the last one is the footer, which provide the company name, terms and conditions, contact us page. Duk shi kuma abubuwan da ya ƙunsa kenan. Ya ƙunshi me, wasu bayanai na kamfani, sunan kamfaninka da sauran abubuwa. Sannan as you can see, this is the typical layout of a web page, where you can normally, so on the left hand of your website, on the top, za ga ya ƙunshi logo, and we also have the announcement bar. Between web design and web development. So web design is a front end of how page look, which requires graphic design skills. Shi front end ne, an riga an maka abubuwan, kawai za ka yi drag and drop ne, wanda za mu koya nan da yadda za ka ƙirƙiri shafinka a awa ɗaya ma awa biyu ka gama. Wanda it does not require much skills. While web development is the back end of how page look, which requires coding skills. Shi kuma web development yana buƙatar, kamar yadda na yi bayani a baya, coding skills, ka koyi coding, yadda za ka ƙirƙira abu daga background source, komai ka ƙirƙire shi filla-filla. Shi ne na gaya muku, wanda software engineers and waɗanda suke karanta ICTs, computer sciences suke amfani da shi. So a nan za mu dakata insha Allah, and in the next video we will have another presentation on e-commerce before we dive into building our store. Stay tuned. Thank you.